me write the phone now. Hey, when? Bring the phone. Bring your phone. Bring your phone. Bring the bag. Yeah. Dikko yake faruwa ne. Faruwa me ya faru? Akwai matsala fa. Ba saba ganin ka cikin wannan yanayi ba. Me ya faru? Na wannan bip din nan da na gaya ma. Babe, na san ta. Wai ita ce faɗa hannun wata kira na ita lalle sai mun fita yau. Dariya kuma kake yi ne. Ina ga abu kamar in ka samu wannan dawar kana wasa da damar ka. Kai ba gane ba. Ta zan fita ba ko sisi. A ba ko sisi na jiki na. La problem ne ke. To amma babu wani solution ne. Yawa na ga yanka din nan wani iskan gayin nan naka. Na gayin na ai ba sa ji ai. Amma ba wani za a yi aikai ba. Na kai da ba aikai ka rayuwa. Yanzu ka gane zan je gurin same ta. In mun je ana kira su ne su ɓaci abin hannunmu ka gane bayan irin su mana ɓaci yawwa confirm amma ta wannan layi za mu yawwa ka san babban layi nan za mu ko ne jama'ar ba ɗayan da MD road su mun cin dan waki da Allah plan well kaka fata mun ko ka kolo zan ma kolo mutane na Why did you keep me waiting now? You know why you're all stressing. Let me write the phone now. When? Bring the phone. Bring your phone. Bring your phone. Bring the bag. Baby, but you see me. Why did you do that? People come back, they go win the dance. That's how they feel. That's how they feel. You see, you have to live here, you have to walk back. You see later, these people are about to later. Bye-bye. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer. Baba ka ga biya na rufe da Allah ka biya ni. me faru Kan ba ha ga ga nan sai acting kamar da gaske. Wallahi sun zo sun kwaci sa su wayan aiki. to ai yanzu nan muka waya da su zuwa ba daɗe ba mun minti 5 ko 10 da yin waya da su suna cewa da su samu to amma zan sake kira su kenan Inda za ki kira su ne su ne suka dauka gaya ma. hello ake abun kun isa wasu ne suke kwaci ba ku kuke ba kuna da kuma kusa gurin ba kuke kwaci wasu Kai ana ma waya na fa yanzu ya da waya na. Foto suna biya mun ba su saboda suka kwaci wasu suka kwaci a gurin Allah ma ya ce maka ke ba daɗi kenan ko kuke so kake so wannan sai an ba wallahi ka sauki ba sai an ba waya ba